kin manta san da nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin karfe ki danna ki har da cewa me gida ina kake samu balangu haka me yaji duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba su yanzu. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi. Wa kam takassasa hadal ma'ana muntahilun lamithil labi abin walaysa bil waladi. Ga dan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai kwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta, bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne mahaifiyarsa ce ta rasu, gobara ce ta cinye shi, madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa, kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa, to a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode. Ci da addini. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo. Ci da addini. Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun. Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne. Wallahi haramun kake ci. Ni dai na sauki haƙƙin da Allah ya dora min a kaina. Allah ya tanaji gidaje guda 2. Wallahi tallahi ni dan yau ne. Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa. Harkan mata nake ni. Ɗaya ko babun da zai cika saboda fadin rahamarsa. Ni me na sa a gaba in ga dan abu a hannuna. To ka duniya ce ta ishe kai ka to. Haddasin giliti. Yawwa. Subhanallahi hamdihi. Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi. Ni mai hada tsiya ce kuma ni mai hada arziki. Na ga alama. Wallahi. Mai sana'a entertainment. Gwaninku ya fi gwanin wani. Ko local government ba za ta gaya miki daukar dan adam ba. Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini. Mun karba mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan. Ci da addini. Kuma kada ku manta duk yanayin da nake ciki na rayuwa, duk kuncin da nake ciki na rayuwa, farin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake tsoya kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi ba na jin tsoron kowa. Ci da addini. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi alhamd. Ci da addini yana nan tafi. Sai dai mai haƙuri, duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da kake a wani yanayi ne sai ta sanke kamar. A kullum fatan mu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba. Ni fa ban kare ba. Ke ma bana so ki kare, kin ji ko? Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar su. Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta. Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani. Magana dan Allah, ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki. A da kenan Abdul Malik, yanzu ba na son ka. Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne? Kaina kalau da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba. Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin. Akwai wanda zaka ga kana son shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi ko baya son ka. Ala irin timayen nan ne wanda suke in mata ƙarya su ta ba su da kokkobo a jikinsu.
har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haduwa na ni da wai cewa zaka aure ni. Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa da gaske nake ma. Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert. A iya gwaje-gwajen da muke mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba. Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta rika kwana a waje. Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace. Wai shin kai kana ganin son yadda amin auren dole ne? Makanta biyu jaruman shirin Alinuhu, Rabi'u Kadawa, Fatisha Uma, Aishatul Humaira, Asama Usani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai. Kai kwaya akwai daɗi fa. Kowa ya ga buri fa da bakin hannunsa ya ganshi kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye. Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi unwata ya ba kamar sauran mutane sai in zauna kamar akuya a gida ko? Makanta biyu tsara labari Buhari Isa Dandume, shiryawa Hamza Dogo Dandago, mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Wai kana nufa har yanzu kana nan? Tunda sake ta kiran wai ba ki daga. Fita na gaskiya yafi muhimmanci. Ka iya dawowa gobe ko? Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure na gidan zan zauna? Kirkiran labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu, Makanta biyu. Kowa ya yi gida da yi bako, daidai in bai gidan kirki ba. Na lafiya mai daura jikan audu toron giwa. Kowa ya yi gida da yi bako, daidai in bai gidan kirki ba. La la la. Duk nasu nake jiran ka, ai na ɗauka ba za ka zo ba. Zan zo. Kin ga yanzu babu lokaci. Me yi abin yi? Me kika shirya? Kaga ga wannan. Za mu fito da shi. In muka fito da shi kai kuma yanzu za ka shiga wannan ɗakin. Muna fitowa sai ka kwada mana kai anan kaga nan. Shi da kwada mishi. Kana ji? Yanzu ka shiga ɗakin nan ni zan fito da shi. Zan ɗan yi magana za ka ji muryar. Ba za a samu akasi ba. Zan fito da shi yanzu. Shikenan. Ya dai? Wai menene? Ya na shigo haka a rigice? Wallahi na ji motsin mutum. Sannan kuma na ga inuwa mutum ya gifta. A'a. Ke dai kawai kice labarin da na baki ne kika da tsoro. Wallahi na ji. Kar ka fita ba. Kar ka fita. Wallahi. Kai. Ina na gaba ɗaya tsoro na ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halifa ka kashe yanka da hannunka. Halifa ka kashe yanka da hannunka. Halifa ka kashe yanka da hannunka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu Halifa. Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san menene? Zan taimaka maka yanzu. Mu ɗauke shi mu je mu jefar da shi. A ɗauke shi a je jefar da shi ma. Kin ga ai. Me gadin na zai iya gani. Bari je aike shi ina zuwa. Kin ga to ɗauko abin da za a rufe gabar. Kin ji? Ki sauri. Wallahi jin ki kamar wani zai shigo gidan nan. To kin ga aiki mai gadin. Bari aike shi. Allah ya kashe fita.
yanzu zai tafi. Sai tafi yanzu. Mata ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban dauke hakkin kowa. Ni ba ban fahimce ka ba, kamar fa kana jin wani tsoro haka. Ni fa magana ta Allah tsoron ki nake ji. Tsoro ta kuma? Akan me ka ji tsoro na? Okay, saboda ka kashe yayanka? Mun kashe dai ko? Ni da ke muka aikata wannan abin aiko? Ko? Dan Allah kan miya ka da ke. Halifa kenan. Halifa kake ko? Ni yanzu ba wannan zancen nake ba. Ni yanzu na zuma da wata harka ce ta business. Wanda za a karu kowa zai ji daɗi. Na haɗu da wata mata. Ita harkanta business ne, fita waje take harkokinta. Wato idan ka ga waye-wayen da take matan nan, wallahi in ba babban kwakwalwa bane da kai sai hankalinka ya tashi. Yawwa, maganar da ya kamata ki zo mini ita kenan, amma kin zo kina tsorata ni. Wannan matan da naji tana waya China ina business take zuwa China. Wallahi yanda ta min bayani, wallahi sanda na rude. To ai irin wannan ai zuwa zaki da ita ai kasuwancin nan. Wa tare miki da tan zaka tana waje. O kin zo da ita? To ta zo mana mi magana. Bayija. Na'am. Shigo. Wallahi zaka sha mamaki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajjaju. A'a ranki ya dade. Hajjaju girman kujeranki. Yau na yi ne. Wannan ita ce wanda nake ce maka Hajiya wanda take business din nan. Harka ya karɓi da business ya karɓi. Harka da China. Gaskiya ne kan dama shi yasa na zo maki da maganar business din. Wannan abokin business ɗinki ne ko kaninki? Yanzu dai ke dake mar bayani. To, ai shi yasa dama na zo domin in maka bayani da bakina ko in maku bayani. Maganar business ne. Ni ka san ba kasashen da bana shiga. A Najeriya ne kadai bana business saboda matsalar Najeriya ba shi. Yanzu tunda yanzu za ku fara. Ku samu fara kaman kilogram 200 ku samu ku kawo a fara aikawa China. Kin ga idan aka kai China nan ba ƙaramin riba za ku samu ba. China? Ƙwarai kuwa. Saboda su cash and carry ne, ana kai masu suna ba da kuɗi, wani ma daga airport. Allah. Za a fara tararrabi ana siye. Fara ba kika ce? Ƙwarai kuwa. Su ai ba irin abin da kai har kwaɗi ma in kuna so. To ai mu sai a buga harka ai. Kada ki damu Hajjaju.
ko kilo 100 ne za mu saka a harkar nan da uwar kuɗin mu duk garin nan a matasa ba masu kuɗi a hannu irin mu. Mu za ga mana kuɗi. Duk wata business ba ta tsorata mu ba Hajjaju. Ba za mu ji tsoron duk wata harka inda da kuɗi ake yin ta ba. Yawwa. Kin ga za mu saka hannun jarin mu a yi kasuwancin nan. Ai shi yasa tun ranar da na ji ki kina wayan nan na san wannan abokiyar harka ce saboda na san ke ma akwai business ba kya wasa da naira. A'a kinga kwantar da hankalinki ba mu zuwa anjima za mu kira ki ko an gama yawwa. Ai gara ku bari dai ku yi shawara idan kuka yi shawaran sai ku kira ni ko kuma su ka san ma me su fa da dala suke biya ba ma naira ba sa biyan naira. Sai dai da dala kawai ka tura account ɗinka su ma transfer. Idan ma baka so zan iya ɗaukowa in kawo maka kuɗinka a hannu. Insha Allah bari shirinki kawai. Ba mu zana nagode. Ai gidan nan ma da kuke ciki sai kun canja kun koma GRA. A kwarai kuwa. Kin ga dabaran kan in ce an yi sauri ba. Da sai in ce jiran mu kare magana. A bari dai in je in dawo. Kuma in kuka yi shawara sai ku kira ni a waya kawai. Sai an jima Hajjaju. Yawwa. Kaga wata shegiyar business. Wato abin da nake so ka fahimta ba a neman kuɗi sai da kuɗi ake neman kuɗi. Ana yadda. Ni fa da kike cewa ake neman kuɗi. Kauna ce ta sa kika yi maka ban yadda ba sai yanzu. Ba za ka gane ba. Saboda haka dole ne mu cire makudin kuɗi. A ji a yi wannan harka. A cire a buga. Wato saura awa ɗaya kacal za mu shiga samun masu kuɗin matasan garin nan. Ko baka yadda bane ba? Za mu yi abin da muka ga dama da kuɗi. Za mu kashe kuɗi yadda muke so. Za mu ji daɗin kuɗinmu sai yadda muka yi. Duk inda muke son zuwa za mu je. Saboda ba abin da kuɗi baya samuwa mutum. To lokaci yayi wanda za mu ji daɗin kuɗinmu. Kin riga na faɗa ne kawai. Amma ni kawai kallon ƙofa nake in ga ta ina ma za ta shigo. Wai, ashe ka fi ni ma zubuɗi. Haba, ai kin riga na furta ne kawai. Allah. Salamu alaikum. Alaikum salam. Daɗi ake ci haka? To. Gaskiya kan gara ku mori kuɗin ku. Gaskiya. Ya ake ciki? Me kake ci na baka na zuba? To ai dole ya tambaye ki. Ai kawai ku gode wa Allah. Ai sai dai in ce alhamdulillah. Allahu akbar. Ku gode wa Allah don ku kuna da nasibi a wannan harka. Allah ko? Kwarai kuwa. Bismillah ma. Alhamdulillah na gode. Ai ina tura kuɗi, ina tura kaya kai. Shugaban ƙasar China yaga kaya ya ce yana so. Washington. Kwarai kuwa. Ka san cinikin manya babu je ka dawo har ya turo kuɗi. Ka gani ko? Ba ta yi kuma. Haka nake son harka. Su kashan kari ne kawai kayan su. Ka ji kenan. Cinikin su. Kada ka baka ji daɗi. Yanzu ma kuɗi na nan bara a shigo da su. Yawwa. Sha yanzu magani yanzu. Wace ƙasa za mu fara zuwa ne? Hello. Saudi kake. Ku shigo. Na ce ku shigo da kuɗin kawai. Ajali ce so ku kashe kunta amana ban dauke hakkin kowa. Amma fa kun ban mamaki gaskiya kun iya shiri sai dai matsalar ku ɗaya ba kwa tunani da kwakwalwarku. Wai kuna tunanin 'yan sanda ba su san aikinsu ba ne ba? Ko kuna tunanin zan zo maku da business na maƙudan kuɗi? Amma duk da haka ba ku yi tunanin komai ba? Saboda ba kwa aiki da ƙwaƙwalwarku? Kwarai kin bani mamaki. Yanzu da wani ne ya ce min za ki aikata abin da kika aikata, ba zan taɓa yarda ba. Kai co. To ai ba ku sani ba. Duk inda kuke ina biye da ku. Police station da kuka je ma kuka shiga, kuka kai report, ina biye da ku. Kuna fita na shiga da ce a taimaka a bani kes din nan a hannuna saboda gano gaskiyar lamari.
Sannu Khalifa. Sannu. Wai me yake faruwa ne wai? Tambaya ma kike? Baiwa Allah. Kin so ki kashe shi. Allah bai nufa ba. Ni ne tsinto shi. Ni ne kallin da kyau. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba? Ka idar da sallah? Alhamdulillah. Baba, wani mutum na gani a cikin ɗaki a kwance waye shi? Ai wanda kika gani a nan gurin da ya kamata ko kin gane ki san ma waye shi tukun. Haka ne. Batun kin gan shi a ɗaki duk ba shi bane. Da kin ji na saban abin da ya sa na gan shi Allah ya taimake ni na taho da shi nan. Da sai warware miki komai ki san ko waye. Amma kafin mu je ga wannan bari in tuna miki wani dogon tunani ko da ke ba ni sai ba. Kin san dai kin yi karatun boko hakika dawo babu kuɗin makaranta? Aka ce zaki a fita da ke makaranta? To ai cikin wani yanayi na gan shi ne. Ba wannan ba za ki ga miki dalilin yanayin da kika gani. Yanzu ne ina so sanar da ke kowaye ne tukun. A lokacin da aka ce an yanke miki makaranta da sauransu. Ai kin ga dai daga baya ko na zo ce da ki ci gaba da makaranta. Kin taba ganin wata ɗaya ya wuce ba biya ba. To wannan bawan Allah shi ya ɗauki nauyin karatun ki tun daga farko har ƙarshe. In ga ya miki wannan magana. Kin san da a lokacin ba kin ce asibiti zaki je ki karatun likita ba? Kika dawo daga baki ce na ɗan sanda ciki aka ɗauke ki. Ko yanzu kike maganar ɗan sanda. To wannan shi ne. Wannan ɗin? To amma baba na ganshi cikin wani yanayi kuma. Dan Allah ina zo. In kina son ki ji zance, dauko tabarau, dauko shimfiɗa min tabarau. Dauko min tabarau, dauko min tabarau. Wannan ɗin? Dauko tabarau ma shimfiɗa ki sha labari. Yawwa. Na gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Ana ciki ashe. Ai na dan jima kaɗan to kaman aika sai ban tura ba. Kamar in tura sai ban tura ba. Wallahi to shine dai yanzu dai a dai bari kawai ba komai. To amma menene ya faru ne baba? Watun matsalar da ke tafi da kwanakin baya da ake zama ake ba mu labarin abubuwan da ke ta faruwa a aikace har ma wurin asibiti. Abu da ya shafi asibiti a sa namiji kuma ya je ya duba mace matan aure da shauransu ai ba ya zama matsala ba ai ba zai yiwu ba. Sai dai alƙawari na ce in Allah ya yarda yarinyar waje na take makaranta karatunta sai ya ɗore har ya kai ga ta kai ga biyan bukata ta yi wannan aiki to sai na ga duk tunanin da na taimaka wa ƙasa da shauransu abin ba zai yi ba dole ne na ruguje shi to shi zan ce da kai a fashi wani lokaci na ma sake ruwa to kaji yadda aka yi. To baba ai ba ai haka ba ai dai magana ce ta karatu ai ni zan iya taimakawa. Kuɗin na da yawa ne wurin kuɗi 37,000 aka rubuto ba. Ba zai gagara ba insha Allah duk lokacin da aka buƙaci hakan abin magana ni zan bayar. Shi kuma suka turo takarda tana nan kaga ni ban san guntun abubuwan nan ba za a turo za a yi kuɗa. To babu damuwa. Allah ya ma albarka. Amina. Allah ya ma albarka. To sabuwa kuma. Allah sarki. Wato abin da nake na kyautata zato shine kuma abin mamaki babu shakka ina kyautata zaton cewa sun zata ya mutu ne saboda dukan da suka yi mashi sun dake shi har aka suka jefa shi a ruwa aka jefa shi shine tattara ni tsamo shi na kawo shi da ajiye. Shi yasa nake son ki bai da hankali da gani hakke mu tashi tsaye akan wannan bawan Allah samun rayuwar shi da duk wani abubuwan shi dawo shine kukan da za mu yi don rashin ba mu mai da mashi da abin arziki ba kin ga ki da mashi da wannan abin arziki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
tun da kin dawo yanzu. Kai, ba shi lafiya. Amu, kin sabon da zaki mun yanzu? Kin ga an rarrabi can na shanya. Kin gani akan rijiya? Ki ɗebe shi tun kafin yaron na fitinan ne sai ya je ɗebe shi ya je ya zubar da shi. Akwai kanwa na nan a dan koko a cikin zakin ki ɗauko ki dafa shi ki ba shi ya fara sha. Wallahi in kika bari sai ya zo in ya kwashe waje zai je. A'a yanzu zan dafa shi bari ma in je. Je maza da Allah kwashe. Ba shi lafiya. Babu amana a tsakanin dan uwa da dan uwa? Babu amana? Ana zaune rashin tausayi ya mamaye kawai a cikin a zukatan mutane. Ni babu wanda ya bani mamaki irin Khalifa. Ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba ko kaɗan. Kwata-kwata ya mance da wasiyar mahaifinmu. Gaskiya sun ci amana ta ƙwarai da gaske. Shi ne wanda kuke uwa ɗaya kuke ko uba ɗaya? Uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ji? Uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ji? Uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya. Aka shirga wannan ɗanyen aiki. Ai insha Allahu sai na yi amfani da kakina don gano lamarin nan. Na gano gaskiyar lamarin nan ma. Kaɗai abin da zaki mana kenan. Ki fitar da mu kunya a cikin wannan harka. To amma ba gani tambaya ma. To ai yanda zaki faɗa wa abin yaya abin yake. Baba, ni da aikina ne fa shi na karanta fa. Riƙa mana nan. Shi na karanta fa. Riƙa mana nan. Insha Allahu baba. Ne mutum. A ce ɗan uwanka. Sannu. Yanzu jikin naka da yayi ɗan ƙarfi ko? Alhamdulillah. Hai. Duniya ta lalace. Duk lamari ya tabarbace. Ana raba mata sanin zuciya. Ciao. Musamman muka tura Bahijja ta shiga gidanka. Ta shiga mai gadi ya tabbatar mata da cewa ka saki Amira ta tafi gidansu. Muka je muka yi bikon Amira domin kada aikin ya lalace. Mijina, don Allah don annabi ka haife ma, ka san ina son ka. An Allah ka haife mu, wallahi ba laifi da bane. Assalamu alaikum. Alhamdulillah gare da na same ku gaba ɗaya. Na ji daɗin haka. Kin ga ba haka muka yi da ke ba. Ba haka muka yi da ke ba. Sirri muka yi da ke. Kin ga za ki faɗa mana gaskiya ko kuma sai hukuma ta yi aikinta a kanki. Ai in ana nema azzalumin mace aka samu kubura an gama. Wai a tunaninku mahaifinku ya rasu saboda rashin lafiya? Ba saboda rashin lafiya ya rasu ba. Ko ɗaya. Ga azzaluman nan da za ku tambaya. Ta ce ta san komai. Mata ajali ce, kun so ku kashe ni kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa. Ni ne zamana amana da ku ne dangina, matata da ganina ya koma
Allah wadan mace duk mace mai irin halayyanki. Tabbas kin cuce ni. Kin rusa min rayuwa ta yadda ba kya tunani. Allah ya isa tsakanina da ki. Duniya da lahira ba zan taɓa yafe miki ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Allah ya isa. Ban kyauta ba, ban muku adalci ba. Allah ya wadaran mai irin halina. Hakika na cancanci duk wata irin munanan kalame a yau. Saboda ni ba mutumiyar kirki ba ne. Bai cancanta an zauna tare da ku ba. Amma dan Allah dan annabi kuma afuwa ku haife mu. Kunga. Ku sa su a gaba mu tafi da su. Bake wuce mu. Kai, samu su fito. Bari ta fito. Fito tunda ke mace ce. Fito. Fito. Shi sa masa ankos. Fito. Yaya. Fita. Tawo kai ma. Fito haka. Mu je. Ce ko ba za ka wuce ko makale ka da wannan yanzu. Mu je mana. Taho da shi. Mu je sa masa. Mu je. Dan uwana. Sai mu je mana. Ina yake wuce wacce sama hanku. Dan uwana. Mata ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban dauke hakkin kowa. Ni ne zamana amana, da ku ne dangina, matata da ganina, ya koma kun ha'incan. Ni dan saboda dukiya, kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku, dan Allah na yalittan. Ha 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 ha. La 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 la. Jiya? Lafiya me ke damunka naga ka fito ranka a ɓace? Ko dai baka jin daɗin jikinka ne? Wallahi wani mafarki ne da yi mara daɗi haka nan. Mafarki kuma? Khalifa ne na gani a cikin wani irin mawuyacin hali. To abin ya dame ni gaskiya. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni fa ina ganin wallahi duk abin da zai yi ba da son ransa yayi ba, sa shi akai. Ni kawai abin da nake gani ya kamata ka je ka yi belinsa kuma a dawo da matarsa, kamar haka zai fi. Wataƙila za a samu sauƙin al'amura. Hakika na yi babban kuskuren aikata abin da na aikata. Ban cancanta ka yafe min ba sai gashi ka yafe min yaya. Na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan dan Allah, dan annabi, ina mai roƙonka da ka nisanta zamana da kai. Ba zan iya ɗaga kaina kullum ina kallon ka, ina haɗa idona da kai bisa wannan abubuwan da na aikata maka ba. Wallahi dan ina na sani, dan Allah ka nisanta zamana da kai. Khalifa, kana yin wasu abubuwa kana mantawa da maganan da mahaifin ya gaya mana kafin ya bar duniya. Ya gargaɗe mu mu yi haƙuri da juna, mu kiyaye mutuncin juna. To babu inda za ka je, muna tare da kai a nan, babu abin da zai raba mu har Allah ya yi ikon shi, ni in bar duniyan ko kuma kai ka bar duniya. Kuma duk abubuwan nan da suka faru ka ɗauka ma ba su faru ba a cikin zuciyarka, ka mantar da komai ya wuce, a ci gaba da sabuwar rayuwa. Ban san ta inda zan fara nuna godiyata a gare ku ba, gashi kun damun da martabata ta mata aure. Na gode. Kakki damu, ai ciwon ya mace na ya mace ne.
Me yana? Garkuwa. Garkuwa me? Kariya. Kariya me? Cutar me kuma ka ce? Kolora. Goyanka. Ga yawon shiga musulunci ne. Wani abu ma mai sauki. To. Na farko. Gurin zama mai kyau. Na uku nutsuwa. Na hudu shafar hanci. Na uku wanke fuska. Na biyar wanke hannu. Kaga na farko shiga musulunci. Sarkin musulmi. Sarkin gwandu. Ina cikin shiga musulunci. Muna yara ana raɗe da shagari ma zai shiga cikin shika-shikan musuluncin nan. Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo. Shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka. Allah da mi jaye. Ina kuka baro dokar? Dokar tazara a tsakani bana taku. Ki jika musu gashin nan su sha kawai shine ma maganin kawai. Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi. Ana jika a ji daɗi amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan zan gwada masa tsohon kashi. Kan kai daɗe ne yaran nan yi maka. Ajin matsayi na makin shiri. Kambu ne da shirin na tsarin barkwancin kwarai. Tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma goyon kaka. Kuma na fi ka kuɗi mu da ake rainawa muke fita bara muke samu 20, 10, 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, din naira 20 na siye ta naira 100, din naira 100 na siye ta naira 1000. Imina, zaka rimin zakara. rimin zakara. Abu mala, ya za ka yi kokari lalashe da ni mana? Din ka gani an ce ba kora ba ne. Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata. Yanzu dole ai masa addu'a Allah ya fito Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye. Da ya bata. Idan batansa mafi alkhairi ne Allah ka kara dalmiyar da shi. Amin. Goyon kaka. Daukar nauyin shirin Aliyu kowa ya bi. Labari Yusuf Ankafage. Shiryawa Bashir Girma. Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka. In dai za a sai da abin 30 to 10 ta fada. Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba. To menene? Ya lallabi ƴata ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta ya je ya buga mata kaburi yanzu amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya ranka ya dade na ce idan ta aihu lafiya zan ba babanta naira miliyan 1 zan ba babanta naira miliyan 1 zan ba mai garin su naira miliyan 2 da rabi wato shikenan to ai wannan ai tsautsayi ne sai a kuma rinsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi ko ba gaskiya ba Allah ya yafe mu ko ba gaskiya ba baban nan one boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon kaka, sabon shiri mai fito.
mace ajali ce kun so ku kashe ni kun ci amana ban dauke hakkin kowa ni ne zama na amana da ku ne dangina matata da ganina ya koma kun ha'incan ni dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana ni kuma na zauna da ku dan Allah na ya littan ha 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 la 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 la